to yanzu an zo ana muku ƙarya ana cewa wai jamhuriyar musulunci ta Iran ƙarya ne. ku duba kwana-kwanan nan za ku ga demokaradiyya suke akwati ake ajiyewa a yi a yi zaɓe. Bari ma in gani ko na sauki wasu daga cikin bidiyo. billahi allazi la ilaha illa huwa duk wanda ya ce muku wai haka ake yaudaran mutane. Bari mu gani. A daidai lokacin da zaben shugaban kasa ya zo karshe a kasar Iran, sakataren harkokin wajen kasar Amurka Anthony Blinken ya sanar da sabon takunkumi kan Tehran matsayin martani ga ƙara ƙami da to banda wannan bidiyon akwai wani bidiyon ma da na sauke shi ma yana da alaƙa da wannan matsala. billahi allazi zaɓe ake demokaradiyya ake yadda ka san a Najeriya nan ana ajiye akwatu a dangwalawa a haka fa ake a Iran fa gashi ba, amma makaryatan banza sun zo sun karshe a kasar Iran. Sakataren harkokin wajen kasar Amurka Anthony Blinken ya sanar da sabon takunkumi kan Tehran matsayin martani ga ƙara ƙami da ta wajen haɓaka harkokin mallakar makaman nukiliya wato makaman kare dangi a Hausance. A cewar Anthony Blinken suna kan bakar su na kin barin. To banda wannan akwai bidiyon da suke maganan yadda tsarin zaben yake ban sani ba sai na duba zan gan shi, amma da makaradiyya ake ƙato bayan ƙato ake, kama sun zo suna zagin sahabban annabi. in Allah ne ke naɗa sai su jira a naɗa musu mana, ko kuwa a naɗau daga can. shi yasa wani yake ta cewa kullum suna maganin sahabbai sun gudu a gurin yaƙi, su kuma gashi suna gudu a gurin muzahara. Allah suna gudu ko ba sa gudu? ok, kuna ku gudun wajen muzahara ba laifi ba ne. in ka ga wuta sai ka ware, kai baka saba ma Allah ba, sahabbai ne yawa. ba sa sa yi nufin mai zuku. to za mu binciko ragowar bidiyon da ku gani. wala demokuraɗiyya suke, demokuraɗiyya ƙato bayan ƙato ake. kai ka taba gani tun da kake a ce maka a Saudiya gashi an ajiye akwatu ana kada ƙura wai za a zaɓo ne amma ƙasar da aka ce ta musulunci ce a can ake yin haka, kuma ana yaudaran mutane ana cewa jamhuriyar musulunci ta Iran.